Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da haka bar kunan lokaci. Kamar yadda muka saba a wani dauke da sababbin fina-finai wanda sun ka fito a yau ranar Laraba. Wannan sababbin fina-finai ne wanda sun ka fito daga kamfanin Sultan YouTube Zamani da kamfanin Mega. Wannan fina-finai ne wanda muke sakawa a cikin group mu na VIP wanda ba za ku same su a YouTube ba. Za ku iya samu su ne a cikin group namu na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata. Kakin mu je da bayanan mai dawo ne ba ko zan wannan shafin namu ka daure kai mana subscribe da alamu kararawa da zarar mun dore shirye-shiryen za ku same su a kai insha Allah. Wannan fina-finai ne sababbi masu kyau masu kiliyan kuma wanda za ku iya samu a cikin group mu na VIP wanda ake biyan kuɗi yan kalilan wanda za ka shiga a cikin wannan tsarin na VIP wanda za ka iya samun film ko wani irin film kake nema insha Allah idan ka shiga cikin wannan group namu na VIP za ka iya samu wannan sababbin fina-finai daga kowane kamfani. Wannan fina-finai ne wanda za ka iya samu kowace ƙasa ke insha Allah idan ka ɗauki lambar mu za ka iya tuntuɓo mu ta WhatsApp ko ta Telegram wanda za ka iya biyan kuɗinka sai a saka a cikin wannan group na VIP wanda za ka iya samun duk wani sabon film da ya fito a ranar film ya fito a ranar muke saka shi a cikin group mu na VIP. Ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan group kenan lambobin mu suna nan guda biyu akwai ta Libya akwai ta Cote d'Ivoire wanda za ka iya ɗauka akwai kuma lamba tawa ta Libya akwai kuma ta aboki na wanda a Cote d'Ivoire wanda za ku iya biyan kuɗin ku mu saka ku a cikin wannan tsarin na VIP. Ga duk wanda yake buƙatar shiga muna saka link kuma na group na WhatsApp da na Telegram wanda za ku shiga mai adami kaɗai za ku iya magana don duk wanda ya ce muku zai yana da group ko wani abu to ka koyar da mai adami za ku iya ɗauka zai ga mu ko za ku biya ku shiga saboda ka ku zo ku tura mu wani kuɗin ku bai sa ku a group din ba kuma ku zo ku ce muna kun biya kuɗin ku ba sa ku a cikin group din ba kenan duk wanda yake ya ɗauki lamba ta mu kenan ya tabbatar da mai adami ya ɗauki lambar shi duk in ba mai adami ne kaga ka diba cikin gurbin kaga yana da adami ba ko kuma wanga lambobi guda biyu wanda muka samu ku a ciki bisa ga wannan bayanin namu to ka ku dauki lamba ko kuma wani shi muku magana shi muku yana da group na VIP ku da duk wanda yake so shiga cikin wannan group to lamba ta ga ta mu guda biyu za ku dauka insha Allah mun gode.